tushen magani. Me za ka sa yayi kale? Kin ka ne ka nemi. Wa kenan wannan an gani ne kamar tsirara ma ya tafi wannan. Me gari mana. Kai ka dala ka dakata. Kai ka yi lalashe da ni mana. Den zaka ni bai yi golon shi da kebe ba zaka isa ka yi golon shi da ni ba wallahi. Sai bude menene ni? An fada ni be Oscar Benza ne Oscar Mabe. Ina ke o ake da mana aka da maka ya. Kai wallahi kai yanka. Amma ya ringa nuna mu da yatsa waye shi. Sai bude menene zaka yi lalashe da ni? Da shi dan mai gari yazo. Ya kamata a mai sallama da mai gari. To mai gari baya nan. Baya nan to sai den mai gari baya nan wana ba gidan mai gari ba. Gidan mai gari ne sai me? Sai ni shiga da shi mana. To ni ba shi ne dai soka dai ba ko ba. Kai ka shiga da nan magarin ku ne? Ka dai na yi wallahi kai bai zaka yarda da wannan iske shi menene abun yi? Me abun yi? Abun da zaka yi a nan wurin. Tun da wai an shi wai shi wannan mai gari da yana doka bandage a kai nashi. Shi ne wanda yana yi da kowa. Dan ba ko ya zo mai gari ba kana ko ba zaka zo ina ne zaka doka da mutum. Sai ka tafi ka nemi inda za ku kwana. Amma mai gari ba shine leader ba. Ka bai da shi mana. Gaskiya ni ban da wurin da zaka kwana ban da wurin da zaka shi abin shi. Ina nan wurin. Har ko ka bai da shiga da ni ko kuma za mu nema Allah da ya yi ni ya bani zuciya farakar. Abin da yake da launin jaja-jaja a cikinta shine soyayya. Ba ni mantawa da wannan ko bacci nake ina kallon ki, ina jin ki har cikin ƙarƙashin wannan zuciyar da take kusa da ke. Gaya miki ne ban taɓa yi ba, amma yadda kika kwanciyar ɓauna a cikin wannan zuciyar ma abin ba zai kwatanti ba. Ni a cikin zuciyata ban da fari ba komai launin da ya shigo wanda yake da wani launi da za a ce na abin sha'awa da ya kala da wannan farin shi ne shi. Aure na ta gobe. Ya wuce wai. Ai ina ganin salibe ki daga hannuna ba karamin tashin hankali ba ne. To ai karka da in dai ni ce na amince. Zan turo magabata da manya Nawa? Ko a zo kuma da lissafi abin a waje haka ba. Wallahi. Gaskiya ne ni ma barin dan kobargo mun shimfiɗa mu rufatin da kwana na zo yi. Allah wuce an gaya maka? To menene? Kai ma cewa kai fa za ka dauko mana shimfiɗa. Babana ne. To da baban ki ne shine me? Ai na girmama kai na miji ba kai ce bari ba ku zo. Ni ma na girmama baccin mu ne na martaba shi nace bari dauko abu da ba mu kara. Wannan to kanka. Ibi ne ɗayan yana ta inda kaji. Ai ba fa a garin kaza a wajen. To wanda baka nan a kullo miki fa. ai da abin da mai ke ne. Ai kullo ne. Ba ka maka wuya. Ta wanne yanayin za a mun fara maka? Kai mutum ka je kuwa? Biyu ne na ce ɗayan yana inda kaji. Ko kisha ne? Kai na? Kai kan mun zamananci ba. Shi ne ni ma abin da na gani wallahi. Kaga. Dole ne ga. Wallahi ba ga yi a ta dabba wallahi. Kin ga ba zai kai maka ba. Shi ne abin da ni ma nake son ji. Kan ka daina wani zaɗa bayan kana kallon ita garkuwar ta kan kure ta gida idan ba ka ɗauka an kwace ko kwaɗa ma hibe gidi. Manya su ne abin da kuma sai shi kenan. Zan kira manya mu dole. Shege ni. Haka kawai daga kuma dan agwagwa. Wannan yawan mutum arziki bai. Wannan da sai a cire mu hakura.